الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا. yan uwa masu kallo da sauran mu a cikin wannan tasha mai albarka Africa TV 3 a shirin mu na yinin mai azumi nake muna sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna koro bayanai akan yadda ya kamata mutum ya ribaci wa'annan kwanaki 30 wa'inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ayyama ma'dudat, kwanaki ne kankana ba su da yawa, kaɗan ne ƙirgaggu ne. Sannan kuma ya faɗi cewa ya wajabta muna azumi ne saboda mu ji tsoron Allah. So mutum ya ɗauki wannan cewa makaranta ce ya shiga, wanda makarantar ne yana so ko da zai fita ya koyi ilmoma daban-daban, ya canza ɗabi'u daban-daban, ya koyi wasu ɗabi'u masu kyau da yawa, ya samu gafarar ubangiji, ya samu 'yantawa daga wuta, ya samu karɓar addu'o'i, ya samu biyan bukatu daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda muka ambata, wannan ba zai yi ba sai da datarwa ta ubangiji. Allah subhanahu wa ta'ala ya maka taufiki, ya datar da kai, ya sa ka cikin wa'anda ya zaɓa su ribaci wannan watan, cikin wa'anda zai 'yanta a cikin wannan wata. Su wannan datarwa kuma da ƙoƙari ne da za ka daddage don neman dacewa, sannan da yawan addu'a, sannan da tsari da ɗaukar himma da azama. Allah ya ga a cikin zuciyarmu cewa da gaske muke yi, muna son mu amfani da wannan watan, muna so mu ci riban wannan watan, muna so mu mu samu alkhairai da albarkoki da gafaran da ke cikin wannan watan. Idan mutum ya yi wannan niyya da gaskiya, Allah ya ga zuciyar shi cewa da gaske ke, to Allah subhanahu ta'ala zai datar da shi. Darasinmu da ya gabata, zamanmu da ya gabata, mun tattauna akan yadda mutum zai kiyaye harshen shi daga duk wani abu wanda zai cakuɗa ko ya sa wato ya yi miki, ya yi rauni a kan ladar da zai samu a cikin azuminsa. Wanda muka yi magana akan kiyaye harshe da muhimmancin shi, da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara da shi akan muhimmancin kiyaye harshe a cikin azumi. Bar idan mutum ma bai kiyaye ba, yana giba, zai iya zama ya rasa wato alkhairi da dama, kuma ya rage wa azumin shi lada sosai. Bal har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, Allah yana cewa ba ruwan shi da wahalar da kanshi da zai yi, da kuma wato na rashin shan ruwa da kuma rashin cin abinci. Yau za mu yi magana akan cikin abubuwan da mutum zai samun makanshi tsari ya koya a cikin wannan wata. Shine da yawa daga cikin samari mun ɗauki watan azumi wata ne na kasala, wata ne na bacci. Abinda muke gani za mu yi shine mu kashe tsawon shi ta hanyar barci tun bayan asuba. Ga waɗanda suke asuba su ta barci har azahar. Wani ya tashi daga barcin ya ɗora barcin har la'asar. Idan ya zo bayan la'asar za ka gan shi kuma gashi nan kamar wani matacce, kamar wani jikakken biredi, bai da wani wato kuzari da za ka iya cewa yi wani abu. Da yawa ana samun wannan a wajen samari. Wannan sawa kanmu da muke a cikin mu cewa watan azumi wata ne na kasala, wata ne na gajiya, wata ne na rashin aikata komai da taɓuka komai, a yi kwance a ta mulmula a kan gado, a kai komo. Wannan shi ya jawo muka ɗauki cewa alkhairan azumi sukan yawan wuce mu, ba mu samu alkhairan su ba, musamman alkhairan yini da Ramadan.
wanda yinin nan idan ba manta ba shine da ake azumin, shine lokacin da kake dauke da ladan, shine lokutan da alkhairan suke yaduwa, shine lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai karbi addu'anka saboda kana azumi, shine wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa manzo Allah yake cewa kanshin bakin mai azumi da ke fita daga bakin shi da mun gobe mu wari ne ya fi ƙarshen miski a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan yinin ne wanda kake shaye ka kashe shi da bacci, a wannan yinin ne ake samu a karanta Qur'ani, a wannan yinin ne mai azkar da zikirin Allah yake yi, a wannan yinin ne mai zuwa ya saurari karatun tafsirin alkur'ani a masallatai yake yi, a wannan yini ne mai saurara a rediyo yake yi, a wannan lokacin ne mai wato tashi ya sadar da zumunta ko ya hada wani abinci ya ji ya raba ga mabukata, duk a cikin wannan yini ake yi wanda kai kuma kayi bacci a cikin shi. su da haka wato mu sani cewa watan azumi a cikin shi aka yi yakin badar. Kun ga yakin badar, kun ga wahalar da aka sha, sannan kun ga nasarar da aka samu, an karya lagon kafirci, an kama manya-manyan kafirai wajen guda 70, an kashe wajen guda 70, to wanda kuma sahabbai suna azumi suka yi shi. Fatu makka ana azumi aka yi shi. Wasu yaƙoƙa, akwai yaƙoƙa irin su ayin jalutu wa'inda duk ana azumi aka yi, bai hana sahabbai suka tashi ba. Ka sa abin da ake cewa yaƙi irin wancan ba wanda za a laɓe a cikin rami ana harbin bindiga ba, kashi da mutum jikinka da nauyin takobi da nauyin duka da nauyin sara da nauyin karewa da nauyin kokuwa da za a yi a cikin wannan yaƙi, duka a haka suka yi wannan yaƙoƙa a cikin ramadan. su don haka azumi lokaci ne na nishaɗi. Idan ka sa ƙwaƙwalwanka haka, idan ka tsara haka, ka san abin da ke sa ka rauni sawan a cikin darenka, ka san abin da ke sa ka rauni a yininka, ka nisance shi domin ka zama kana nishaɗi, ka samu daman karanta alkur'ani, ka samu daman yin azkar, ka samu yin ayyuka na alkhairi, yin nawafil. su da haka rana da yini na yini yana azumi ba yini bane na kasala, ba yini bane na bacci. so tun yanzu kafin azumi ya zo da yawa wasu ba alfasha ko sabawa Allah subhanahu ta'ala suke a cikin azumi ba, amma suna yin bacci ga taska da Allah subhanahu ta'ala ya bude musu ta zinari da gwalagwalai da alkhairai waɗanda suka fi duniya da abin da ke cikin ta kima, amma su yi bacci su ki shiga cikin taskan nan balle har su ɗibo. to wannan shine da yawa daga cikin abin da ke wato kashe mana amfanuwa da cin riban wannan yini na azumi. don haka kada ka sanya yininka ya kai dan uwa mai azumi, ya kai dan uwa mai azumi cewa yini ne na bacci, ba yini ne na bacci ba. yes na'am, la'alla kayi kokari kayi qiyamul layl, ka tashi kana jin bacci bayan asuba, kayi azkar ɗinka, kayi tilawanka, ka koma ka kwanta, rana na fitowa, hantsi na ɗagawa karfe 9 kuma ka tashi. daga nan kuma ibada ce zaka ci gaba da yi. idan dan kasuwa kake zaka je kasuwa kana cikin ibadanka, can ma kana karatun Qur'ani kamar yadda muka gabatar. so almuhim kada ka sanya wa yininka ya kai saurayi kasala. Fita ka je ka nemi abincin da ka saba nema, ka je ka yi aikin da ka saba yi. idan ma'aikaci gwamnati kake, ka je ka yi aiki na kwadago da ka saba yi iya gwagwadon iyawanka, kana mai neman ladawar Allah subhanahu ta'ala, sannan kuma kana yin ambaton Allah, harshen ka bai gushe yana ambaton Allah subhanahu ta'ala ba a cikin wannan yini. Ka tuna cewa wannan baccin da kake yi dole wani nau'i ne na tasirin shedan a cikin zuciyanka wanda ya sanya cewa ba za ka iya zabura akan alkhairi ba. kada manta da Allah subhanahu ta'ala ya ambaci wasu mutane da basu ji yaƙi ba, sai ce karihallahum bi'athahum fathabbatahum. Allah subhanahu ta'ala ya kyamaci su zabura su tashi su tafi yaƙi tare da masu yaƙi, sai Allah ya dankwafe su. ko da yaushe kaga cewa mutane ga sunan ta ko ina suna samun alkhairai, suna neman alkhairin lahira, su je nan su yi azumi, wannan ya ciyar, wannan ya yi kaza, wannan kuma kai baka zabura, bacci kake yi, wannan alkhairan suna wuce ka. ka ji tsoro cewa ko Allah subhanahu ta'ala ne ya fushi da kai, baya son ka cikin tawagansa, baya son ka cikin bayinsa da za su shiga zuwa wajen shi, baya son ka cikin bayin shi da za su samu rahaman shi. don haka sai ya dan kofar da kai, shedan ya samu nasara a kanka.
so ya kamata a ce babban abin da za ka yi shine kada ka yadda ka ga mutane bayan Allah suna samun garaɓasa, wani ya yi sauka 30 a cikin azumi, kullum ya yi sauka, wani ya yi sauka 10 duk kwana 3 ya yi sauka, kuma ta dare ma kiyamun laili wata sauka 10, kai kuma muna nan kwance ba mu yi bacci ba mu yi amfani da wannan yini ba, me muke tsammani Allah subhanahu ta'ala ya nufe mu da alkhairi ko a wannan wata? Aje komai, duk abin da zaka shagaltar da kanka da shi domin ka kashe yunwar azumi, ko da ba bacci kake ba, ko kallo ne ka zo ka kurawa tv kallo, ko ka dinga daukan wani game, ko a zo playstation a dinga wasa da game, duk wannan saboda a kashe lokaci kawai ana so a ji an ce kiran sallah yayi domin a zo a ci abinci. Wannan shine kawai burinmu. To duk wannan ka yi kokari ka nisance shi, ya fita daga tsarinka, ya zama tsarinka, takinka a cikin wannan ramadan mai zuwa shine lokaci ne na zage damtse da zabura da jajircewa wajen samun rahama ta ubangiji, wajen samun gafaran ubangiji, wajen yantawa daga wuta, wajen samun dacewa da lailatul qadr. Ya zama shine tunaninka. Su don haka bacci da kasala da wato rashin yi bai ganka ba. Abin da ke naka shine kamar yadda muka ce tsari na yadda za ka amfani da wannan yini naka na ramadan. Kada ka bari ko kaɗan alkhairin yinin nan ya wuce ka. Na'am, idan kai bauta wa Allah subhanahu ta'ala da yawa ka gaji za ka kwanta, domin wa inna li'ainika haqqa alayka haqqa wal jasadika alayka haqqa. Jikinka yana da kaso na haƙƙi a kanka, haka idonka yana da haƙƙi a kanka. Su don haka ya kamata a ce ka ba, kamar yadda musa ya ce hadisi Abdullahi bin Abdul As cikin Bukhari da Muslim, fa'ati kulli dhi haqqin haqqahu. Ka ba kowane mutum, kowane gaba, ko kuma kowane daga cikin masu neman haƙƙi da a wurinka, ido ne ko jiki ne, ka ba shi wato haƙƙin shi. To ba laifi ba ne. Amma baccin da mutum zai yi har bayan ya tashi baccin kuma ya ji shi yana gaji, ma'ana ya yi baccin, dama ce suke idan ka wuce bacci na ka'ida wanda ya wajaba a jikinka ke bukata, to daga nan kuma sai kasala ta biyo baya, ya zama jikinka ya mutu. Duk baccin da kaga ka tashi mai ka tashi nishadi kuma ka tashi jikinka a mace, to ya wuce ka'idan baccin da kake bukata a tare da kai. Su don haka ba laifi bane mutum ya kwanta ya huta, ya rage gajiya da niyyar ya samu karfi domin ya zabura. Su don haka ya yi bauta Allah. Don haka 'yan uwana musamman samari waɗanda ba su da aiki na zuwa kasuwa ko kuma ofis da yawa, muna mai da watan ramadan watan kasala, watan wato zubewa a ƙasa a cikin masallatai, a dinga zuba wa jiki ruwa. Na azumi yana da wahala, amma kuma wannan wahalan ba abin da yake jawo ta sai sawa rai haka da kuma rashin sabawa da azumi. Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu, ya dora mu akan daidai, ya ba mu dama, ya yadda da mu, ya ba mu dama wajen yadda za mu amfani da wannan wata mai alfarma mai albarka, ya gafarta mana zunubanmu. A saurare mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La